sallama. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaykum ya jama'at al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Yau 20 ga watan Ramadan hijira na 1443 na ranar Alhamis. Ya zama kuma 21 ga watan uku watan hudu shekara ta 2020. Ya Juma'a da Juma'a da ma take kiyama ma aliyan gobe ku na'am wai dani ma bada biyu saboda ke tsara ban tare da wuri yake ba wal hali to ai ba kuma ko hali kin da yake ba sai da sai ai 65 65 to baya kenan kana ka kuma karanta ko Allah ya ce هو الحي شنو رايك وتوكل على الحي الذي لا يموت كدوغار بس ان الله ده با يموتوا كوا زي موت سي دي شي والحي شنو رايك لا اله با من تشوا اي كو ابري الا هو سي دي شي الله فذوق كروكيش ككراش ككراش كبوتا مسا مخلصين له الدين فترك الدين وغورن الله بايان كنيوي ده دريقوكي ده سوران هانيا ما نعم الحمد لله وديا يا تبارك الله رب العالمين ابنجين الدنيا ما كنا قل اني نعيد انا عبد الذين تدعون من دون الله ni annabi Muhammad nahitu amhana ni mu ma amhana ku an a'budu aw rabbuta tama alladina wa inda ku tad'una kuti kirasu gagausu da maliki da shafi'i da hanbali min dunillahi in dai ba Allah bane wanda ya tsare ni Muhammad ba zan bi shi yace a yaushe yace lamma ja aliyal bayyana to lokacin da hujjoji suka ishe ni shine alqur'ani min rabbi daga wajen ubangiji na ni ba dan izala bane ni ba ahlus sunna bane ni musulmi ne nagode wa umirtu amurce ni an muslima mi kauya da rabbil alamin daga ubangijin duniya baki dai ho allazi galaba ومنكم من يتوفى من قبل
ilaha illa huwa shi Allah shine rayayye shine abin bauta wallazi shine Allah da khalaqakum ya taqo halittum miyan turabin daga yunku aka yi adam da mada su musallan ja sai aka canza hali min nufatin yanzu da maniyi ne kuma da maniyin malam aminu da matan malam aminu sai ai malam aminu eh da maniyin malam aminu da malam aminu sai kuma ayo lare min nufatin daga dukkan mani su musallan ja maniyin ruwa ne sai mu mai da shi alaqatin jini a rataye ruwa ya koma jini wannan kafin mu akwai wani mai littafin da ke yin haka kafin banza sun masannan can ya furi hukum kan ƙur'ani sai a rika fito da ku kuma kaji har yanzu sun masannan can ya furi hukum a rika fito da ku ne bila kai ta kuka kai shi mutane da kuka kana ta kuka har gari ya waye sai a rika kuka sun masannan can ku kai kwallo suna ina suna bayan gari suna ta kwallo itabu har ma ku ishe azu dakun kadun filin daga da ku ake so musallan ja ne ta kunun shuyuha ku dawo to tsofi ko ma ba a gani ba kan fuskar malam ayatul lahi kasan tsoho ne ga sai farisal wata kila ba rana ne na banza kasan shi rana sai ne da yaro tsoho shi da rana ne hadu da rana sai ga mutum kawai ya zama tsoho ومن كنت كشيوكما من يتوفى أكوان لأكي كربان رسا من قبل كافية كشيوخم سيأتى ليش بلية لأكا إليه ولتبلغ سيكون إشي أجل اللوكة مسمى لأكا عمتا ولتلاتين ولأربعين ولستين ولسبعين ولتمانين ولتسعين ولمجد ولنا هكذا لا يكتب فيها أجل كيز لوكة إذن أن كيز لوكة كما ماذا بدأ سموزا wala annabu da ana hauna ta akilu na zamu hankalci alqur'ani ku dubi Allah ku koma wurin Allah huwallazi lazi la yamutu huwallazi shine yuhyi yake rayawa yake azurta wai miki kuma shi yake kashi fa idza qadallahu amran in Allah ya hukunta al'amri fa inna ma kai ya qul lahu yakan ce ma amalin ya zamo sai abin da ya ta zamo wa alam jara ila يجادلون في آيات الله أنى يصرفون يا رسول الله ألم ترى بكغني إلى الذين زوا كغركا ما سدوا كذا رسالة عسكري ده صورا تكدو يجادلون سنة كرما في آيات الله تين آيات الله سنة تين آيات الله بي إسابة سيان جوا وين جم anna ta takama yusrabuna ake juyar da su alam tarashin bakai gari ba annabi muhammad ila allazina zuwa ga garkan malumin karshe wadanda jahiluna suke jayayya yadda harnan makka suke haka harnan yau suke fi ayatin lati alquranin allah anna wai ta takama suka wayi gari yusrabuna ake juya su allazina kazzabu anna ta a yusrafuna ake jiyar da su
alladhina kadzabu bil kitabi wa nasu qariya ta alqur'ani qur'ani kawai yanzu ana kaiwa rana a cewa sun daura qur'ani shikenan kuma sai bakin balala an gama aiki da alqur'ani abinda aka yi domin shi aiki kallin kullun kana gaban alqur'ani ka saba da shi ya saba da kai to wai ma ba za ka saba da shi shekara yayi alladhina kadzabu bil kitabi wa nasu qariya ta alqur'ani وبما أرسلنا به دعنا مك أيكو شيء النبي دشي مك أيكو رسولنا من زلمه ما سكر يك فسوف يعلم أن تصل له تصل سني هذا الأعداد لو كنت حنون بعديكو ما بعيد أي أيكو غبا أي أعداد يلا أكيد ما بتشون أولم أقومي أكيد ما يلحقنا سفي أعلاقين تكلم ويا يسوع wassalasu musallan da sarqoti an aure su gaban dayma yuskabuna ala jams yuskabuna ala jams fil habibi shuwan zaji summa sannan fil nari cikin wata kuma yusjaruna ala qonas qonas summa kila lahu sannan a ce masu da Allah ku tsaya aina ma kuntum tushrikuna ina gaus ina abdul qadir ina maliki ina shafi ina hanbali ina data ina uzza ina dan marina ina shehu min dunillahi wa inda ba Allah ba kazo sai ce aha Allah Allah do annabi ne zai zuwa ga wurin kabbun ga kowa ba wallahi mun bai zuwa mun daga ida zuwa musamman da kaza wallahi ba kabbun ga kowa kai wa ala fagali ma lam nakun nadu min qabshi ashe ma labarin da can ba dai ba kowa muke kira ba lam nakun ban kasance nadu muna kira min qab kafin wannan azaba shi a wani ashe ba wani abin kware muke kira ba ashe ban zai kazalika haka ne dai yadin Allah mun kafirin Allah ke banda kayyar rayi zalikum bima kuntum tadburuna bil ardi ghayr al haqq ya wa bima kuntum tamrahun zalikum kuntum wayi gari kuna gada bima kuntum da kuka kasance tadburuna kuke farin ciki kuke dadawa fil ardi akan kasatu gaira hajjan ba wata hujja wani ma kuntum da kuka kuka kasance tadburuna kuke ta kama kune manya kuna girman kai to yau ba girman kai kuma babu farin ciki yau sai a ce musu shiga abwaba jahannama kokofin jahannama Allah shi mana rawan haka balidina za su dawoma fiha a ciki Allah shi mana rawan haka bisa yayi muni masa wal mutakabbirin mazalimin masu girman kai jahannama Allah shi mana kariya babbir inna wa'ada Allah al-haq fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum kai ma mu'mini mai qur'ani kai hakuri azaje ka karkace kofa ka je sa ido ka wuce a maka habaici kai dai ka saba da alqur'ani qur'ani ma ya san ka mai qur'ani ya riga sani fasir kai hakuri inna wa'ada llahi alqawlin allah da zai ci mutuncin su haqu gaskiya ne yamma kode nuru yannaka za mu dora gwadama baba shashin allazina idum abinda muka tattala musu na azaba wata kila kana raye mutuncin su a duniya aw na tawaffa yannaka ko kuma mu karbi ranka annabi baka fa ila ina gare mu dai yuri ya kuna za a jiyo da su yaya mu jiyo wala mana arzanna Oh.
sifar ka yi hakuri mu ma mu yi hakuri inda kana jin tafsirai da ake yi kuma kana jin tafsirin qur'ani zalla ka san mutanen sun fada jahannama tun daga nan inda kana sauraron qur'ani kana bayyana qur'ani kuma kana sauraron dagawa da ake yi da bayanin da ake yi kai ka san an fada jahannama tun daga nan yace wala qad haqiqa arsalna mun aika rusulan manzanni min qablika kafin kai kafin kai Muhammad mun aiko manzanni gadi gadi minhum daga cikin manzannin man akwai wa'ida asasna alaikum rakanta mai kusa su 20 da jami'an alqur'ani to bayan nan an ce adadin manzanni da annabawa 1000 kaza to wannan kuma sai a littafin tsoho eh sai kaji qur'ani shi yasa ba za a yi kaza da mu ba ba za a yi kuma sulhu da mu ba kuma ba ma bukatar sulhu da kai man qasasna akwai wanda muka karanta na hannun qassu alayka sai qur'ani ce man qasasna alayka akwai wanda muka karanta ma labarin su a qur'ani da kace Idris za ka kawo shi da kace Zulkif za ka kawo Al-Yazaw za ka kawo Dawud za ka kawo kana makale kace Yakub za ka kawo amma da kanjira wani suna ba wannan ba ba za a san shi sai Abu Huraira ya ce to ba shi Al-Qur'ani balaka ba mai Al-Qur'ani man qasasna alayka wa minhum daga cikin su man lam taqassus alayka ko da ban ga maka ba akwai shi amma ban ga maka ba ko ba gane karatun bane akwai su amma ban ga maka ba tunda ko ba ga maka ba eh tunda ban ga maka ba sai kai su gaskiya ne wallahi sai ka sa baki ga gaci wa ma kana li rasulin bai wa ga wani annabi ai ya ce ta gobe ayatin da wata mu'jiza illa bi izin Allah sai dai Allah ya so farko abai ruwaye go da wata mu'jiza ya buwaya ya zo da wata mu'jiza ba zai sai Allah ya so فإذا جاء أمر الله كان أمر الله كويته وليا أن كل تاب الله إن زكسيا وخسر يا تابي هنالك وانسان كامل دون ما قد نتا وإن ما صار لي أنا نسيني حسارا الله الذي جعل لكم الأنعام لترخوا ba dare ba rana mu zauna ga buga alqur'ani kar a samu wasu lokuta da ranka ma bai tare da alqur'ani Allahu Allah tilu allazi shi ja'ala lakum al'am ay khalaqa lakum al'am nau'in dabbobin nan nau'i takwas rago da matarsa ka samu akuya da matarsa kin gwane ne rago sa da matarsa rago bika za to nau'in nan takwas da tarka gobina a kuna hawarsu ana hawara gobi ana hawarsa tafiya ce tafiya ya yi tsoho tsora shi a kansa tsoho a kansa yara kan kanana kan bilimi da turini da kayan da ya bisa dora a kai shi gana shi za mu doshi burukun nan na ikara can wajen da ya ikara wajen ya majiran gwarawa akwai buruku sun tashi da kayan arziki Allah ya ce shi ya ba su litarka gumina ko ha ku ci ko ha wa min ha ta ku na din buki ya zo kuma a yanka bijimi gaskiya ne gaskiya to babar bane na da wannan da zai yanka to da bai da kan da zai yanka dai wa lakum biya manabi wa lakum nafaru karo ta ce ya kai wala ni suna da akan hawa suna wa lakum biya manabi wa litawlamu alayya ajatan bi sudurikum na ji walakun fiha manajin akwai kayan amfani mana no a tace nonon ka sha da safe a samu mai din ka sha a ta a walitabu wa hau kuma su ishe da ku ku isa alaiha a kan dabbobin hajatan bukatan ku wanda fi su durku ke cikin ira za ku kasuwa za ka je in kawo ka jini zai kai ka in ka haura kuni zai kai ka Allah ya ce ni ne muku ba wa alaiha bisa kanta
wa alal mulki bisa kwami iccen da ake jirgi da shi iccen kayan Allah Allah ya ce tumaluna ake daukan ku ba za ku gode ba wa mujalle wa yuridu ma karcinsa fa ayi ayati Allah to wani ayoyin Allah tunkiruna kuke musu dabbobin ne babu ko jiragen ruwan ne babu to menene musun Allah kuma ka kama wani takarda ba nan Allah fa motibu abala yajiru fil ard wa yanzuru kayfa kana aqibatul ladina min qablihim shi wancan zaka ga yana da visa Saudiya na shekara guda shi wancan visa shi ma wancan yana da na Dubai wancan yana da na India ai na taɓa ce muku na je umra wani daki aka hada mu da wani yaro kuma da kan tsalle yaro sai na tashi shi shege shi sai rigarsa sai ya shiga ya warinke to kai ba da ka bada rigarka ana a wace yace sai alaji kenan ai yanzu ma daga dafur nake nace dafur eh sai ce ai ni aiki na sayan kaya nake yawo makan ma na zo da dan jefe na nema a bayyana kwana uku wuce sai nuna min visa na Afrika na kasashen duniya tafiya yake kawai shi na sayan kaya ana turowa kan kuma ka san kana da ganin harin sabon da kai shi fitin sunna shi take gwada masa lokaci ina ko ce ina ga bani na bani duniya kasa guri kaza duniya inde na Afrika ne sai da ya shiga babu ga kuma visa din yake kaza kaza sai shiga visa yana yawo da su sabon canji nan da an gama aikin na shekara na yi kullu za ka jiya cikin makka kuma yin ƙarfin tarbe shi ma da sai ce ma da mu kuma ƙarya ne wallahi da su kullun sai kwace ta mu shi ma wancan gauri na kusa da kai yana nan sai yi Dubai billahi su ba na usul da gwar kwana din shekara da yana India yawo suke akan duniya kawai mala aminu ko yanka da ya sallame ya ci za ki inda Allah ya ɗiyu za ki inda abadan ya siru fil arad ba su yawo akan ƙasa fa yanzu su duba kai fa ka ne ya kasance alƙibatun kace alƙiba ƙarshen alladina waɗanda suka ki Allah min qablihim kafin su al'umman annabi kanu na gaba da su aksar min sun fi su yawa mutum ɗaya sai ka gina da ya ga ni uku da ni kai ko yanzu kai har sun ma sai a sa maji wa ashadda watan kuma sun fi su tsananin ƙarfi kai wa atara fil arabi wa atara fil arabi in suka yi ginin masallaci sai ka sa ido ka duba wajen gine-ginen su da ginin ɗakunan su amma ba ma aka na hannu ma kanu ya kusa mai mana ba ma aka na bai kare su ba bai wadatar da su ba an gabar su ma kanu ya kusa gudan abinda suka yi an ɓaro na laifi suka wa Allah da gine-ginen da suka yi ranar da Allah ya cin mutuncin su ya rama bai kare masu komai ba lam ma ja ilimin muka ilimi daban-daban na Allah bil bayyana shahu bayyana kamar Qur'ani fari huzai suka yi farin ciki bi ma in da mun da abin da ke tare da su min al ilmin na sanin gine-gine da gine-gine da kere-kere da haye-haye suna ganin cewa sun fi ƙarfin a zo a musu wa'azi na'am wa haka bin ya fada musu ma kano abin da suka kasance bihi da shi ya sace wannan suke izgili ran nan kuma sai ga azabar Allah balam mara ba'dana qalu amanna billahi wahda wa qabarna bima kunna
بسم الله الرحمن الرحيم. جاءوا نهقر فلما رأوا بأسنا لوكا جلد سكك عذاب المتقلقين an ce suka ce amanna su fa sun yarda ta sun ga ga wuta ya taso kogin da suke shan ruwa ya zama wuta daji wuta an ce suka ce amanna mun yarda basu ce biki ba nan sai suka ce billahi da Allah basu kaya ba suka ce wahalu amma shi kadai ba falamma ra'aw ba'athana lokacin da suka ga wutan kalu sai suka ce amanna basu ce bihi ba suka ce billahi Allah ma wahdahu shi kadai wa kafarna mun kafurce wa bima kunna abinda muka katance bihi da shi mushriki da muke hakawa da qur'ani da wani littafi to duk sauran takardun yau mun ji su Allah ya ce ya mu rika wayewa da alqur'ani falam yaku yanfa'uhum ina ba shi imanin su bai kasance zai amfane ba suran nan ba falam yaku yanfa'uhum imanin su gaskiya ba zai amfane su ba lamma yayin da ra'au ba ta sai da suka ga wuta bayan an ga wuta da za yi imani to wannan ba zai amfane ba to kaji sunna sunnat Allah haka hanyar Allah yake ko a yau ba kai imani ba sai da kaga wuta ba za ta yi amfani ba shi ne ma'anar sunna sunnat Allah hanyar Allah kenan indai sai kaga wuta sannan za ka yi imani Allah ya ce wannan ba zai amfani ba wannan kuma shi ne hanyar Allah ce wa'ance kar halatta wuce fi ibadi cikin bayinsa indai sai an gani sannan a yarda to ba za ta yi amfani ba wa khasira hunalika almu'minuna wa khasira hunalika alkafirun kafirai sun hasara wancan nan ta acha bismillahir rahmanir rahim wa kace ne Alhaji Musa Mika'il kanina yayana mai sai da waki a santara ya ba da 20,000 na fada da masallaci Allah ya saka mana kai kai kuma Allah ka fada da masallaci ya bayar dun fada da dakin ka kuma na alqur'ani qur'ani kuma zalla to kai kuma ka fada da masa ka fada da ma Musa Mika'il mai sai da waki yayana tare maka zo gare da kama kare ta ne a zuciya Allah isa yace bismillahir rahmanir rahim suratul fusilat yace ha mim wuce ne a saura tanzilul qur'an sautakke daga ina minar rahman daga wajen mai rahma ba ka karanta bismillahir rahmanir rahim ba to ai minar rahmani da qur'ani daga wajen mai rahmani ar-rahim mai jin kai kitabun kenda kitabun ultimar ayat kitabun fusilat ayat to wannan littafi shine zaka gudu ka kishi har kana kin kan kwaka kana ce kafirai ne kai ka san kai dai an ne ne cike ke me kace mun di uban ji ke da mu mubilana to qur'anan arabiyya ke kare qur'anan arabiyya li qaumi ya'lamu kaba ka dan mazan bashira wa nadhira annabi muhammad kenan annabi muhammad kenan wa Qur'ani sauƙaƙƙe ne daga wajen mai rahama mai jin kai Allah to shi kuma na kafa daga ina daga shaitanu ko naka daga wajen shaitani Qur'ani daga wurin Allah ka ji ma cewa suka yi shi Buhari mutumin Rasha ne bai jin
larabci duk wanda suka littafan nan ba su jin larabci kasan ma ba kasan laraba bane Buhari asan su ba na laraba daga Pakistan ne Pakistan duk wajen rashe da inda ake fadar nan duk kungiyar rashe ne Pakistan makiya a nan Muhammadu ba direct ba inda a nan ne aka yi Buhari da Musulmi da Turmuzi da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Maja da Baihaqi da sauran ɗanɗawi duk sauran tarkacen duk a can aka yi Pakistan duk dai tarkacen ne kuma dukkan su ba mai jin larabci sai aka ce shi Buhari an taho da shi Makka da iyayensa yana ɗan shekara bakwai kuma aka ce shi littafin da tara littafin farko shi ne Muwatta Maliki ya tara littafin hadisin annabi 500 yana zubarwa ma'ana bashi da kyau yana zubarwa yanzu na cikin littafin sa bai kai 100 ba ko 500 da kyau bai kai to waɗannan da ya zubar shi ne su masu Buhari da Musulmi da Turmuzi da Abu Dauda suka ɗauka suka wawwanke suka yi kilɗin shi shi ne sai aka ba mu shi sai aka ba mu shi kuma wannan tanzilun minar rahmanir rahim wannan sautakke ne daga ar-rahman udullah aw udur rahman eh to ya za ka bar na rayayye ka kama na macecce ma anne tanzilun sautakke ne kan minar rahman daga Allah ar-rahim Allah in ka ce rahman Allah الرحيم الله دشني تنزيل سوكيك من الرحمن دقع الله الرحيم الله موقع جلال من كتاب لتالي القرآن فوسلك عن لك فوسلك عن لك آيات وآيش أنيش دجي دجي أهجمت آيات وآيش أهوك تشدول لك كتاب in ji suratul hud kenan uhkimat ayatu an hukunta ayish summa fusila sannan an yi shi da kidi min ladun hakimin khabir daga wajen gwani an har ma qur'ani kake cewa sai wani ya zo ya nuna gaide ka zama agwagwa to bari ka ji inda qur'ani ya gagara kai yaran ka sai dai ya saci wani abu a ciki bahaushe bai da bayani sunan zina alqur'ani ne dauko ya ce ka ce ya faɗa maka zina da Hausa kalmar zina ɗin kanta a yana da famoshi a to kaga famoshi wanda ne don kuma yana ji yaya ka ce to lalata kuma ko mutum mai zaje ka ba lalata yayi ba a dai dawo dai eh shi ne kawai lalata ah kan kuma mutum ma zo zage ka ai ma lalata a wani Hausa kai sai kai babar bare ne ba kai fa ba Hausa ne cike ke ba amma buzanci ba kai sabo fa ni ina magana da maguzawa ne gaskiya ana jina ko eh kai ba babar maguzi ba ne fusilat ayatuhu an rabe ayoyinsa qur'anan abin karanta sai ce arabiyyan da larabci liqaumin saurari nan da kyau ke ne liqaumin ya'lamuna ga masana qur'ani na magana da masana liqaumin ya'lamuna ga masana masu sani bashiran qur'ani na bada labari bishara don ka samu aljanna wanaziran gargadi ta kiyaye wuta fa'araba akatharuhum mabiyaw mutane sun kauda kai fahum la yasma'una alqur'ana ba sa sauraron alqur'ani fahum la yasma'una alqur'ana ba sa sauraron alqur'ani idza la taka ta kama da hadisin banza dalika na ta kama da hadisai da nawali ya banza
dan shi'a suna takama da hadisai na waliyai na banza dukkan hadisan dan shi'a da hadisai dan dariqa da hadisai dan izala don na ɗan mutane musulmi qur'ani ne na shi dukkan hadisan banza da mutane banza ne kawai kai nake ji wa ma wannan shugaban shi annan da ya balle matar zaki wai sunan shi ana hira da shi wani da sunan shi lawa ya ba mun ma haɗu da shi wani tare ya ce malam kan ba da yatar ka daga gombe ka zo ba ba ko ko ya ce eto to ana hira da shi a littafin su babba kaman Buhari sai ya ce a da kurakure a cikin ba Qur'ani ne kadai ba kurakure ya ce Qur'ani ne kadai ba kurakure amma duk wannan namu akwai kurakure to abin da ke kwa da kurakurai ba sai Allah maka arziki sai ka bar shi ba sabo kama Qur'ani shi kadai abu ba dole ba wa kalu suka ce kulubuna zukatan fi akinnati yana cikin rufi mimma game da abin da ta dauna ake kiraya mu ilaihi zuwa gare shi shine Allah kwara daya wa fi azanina suka ce cikin kunnuwan mu ma wa qaru akwai dalma mai nauyi da ya nauya ya ba za su ji kiran Allah ba suka ce kai wa min bainina tsakanin mu wa bainaka da kai annabi Muhammadu ijabu muna neman tsari ba za mu saurare ka ba abin da za mu gaya maka annabi fa amarka je kai aiki a gonan da Allah ya ce ka noma suka ce inna na mu kuma aminuna za mu yi aiki a gonan lata da buza da tijjani da abdul kadir qala inna ma ana bajarun mithlukum basharun mislukum mutum ne kaman yuha amma na dara yuha ana wahayi ilayya zuwa gare ni ne annabi Muhammad koko ba a muku wahayi na ji annabi da shani yake ilahukum mai ce ku yi ilahu wahidu guda ɗaya ne fastaqimu ilayhi ku miƙe ku yi tsaye ku kama hanya zuwa gare shi fastaqimu ku yi tsaye ilayhi zuwa ga Allah wastaqbilu ku nemi gafaran Allah wa waidun azaba ya tabbata lil mushrikin da ƴan kungiyoyi da masabubi da ƙarin koki alladina wa'anda la yutuna zakata ba sa tsakake arzikin su la yutuna zakata ba su ba da zakka la yutuna zakata ba sa tsakake arzikin su wa hum fil akhirati alahira in dai bai tsakake arzikin su hum kafiruna arnani innal ladina amanu imani da Allah da manzan Allah da alqur'ani basu gauraya da kawaiyi ba wa amilus salihati suka yi ayyuka nagari na kowa muku sai kai lahum ajrun suna da lada garu mamnun wanda bai yarkewa qala innakum latamuru Buhari da Muslim da Turmuzi da Abu Dauda kai madaukin abin da Jawahir da Ma'ani yace kul kace a innakum yazuku
la takfuruna za ku daura kafir cewa ku bar billazi shine Allah khalaqal arda wanda yayi duniya fi yawmin akwana biyu duniya tun lokacin murka da ake ta girin Abuja kowa ya zo ai karin sa ya kare sai daga ga cikofi a bakin hanya sai yanzu sabon hanya yake me kun fa kudi yayi duniya ba ma yin duniya zai baka kadai ba da abinda za a ci da abinda za a sha da inda za a mutu da inda za a yi rayuwa da inda za a yi arziki da inda za a yaki duk abin da Allah ya ce lafiya ce kuwa kuma fi yawmai ne cikin kwana watashaluna da hukuman gurka sanya ma Allah addalin kishi Allah ya faɗa ku cewa ne ma ya faɗa kuma kai mai goka gwari ka rika ce kaga annaba ke ma annan ne wannan takaddam da ka dauka kace zai bayanin sallah shi kansa mai takaddam da san sallah ba balle maka bayanin sallah billazi khalaqa al-arba yani ci duniya fi yawmayn cikin kwana biyu tasaluna da kuna sanyawa Allah kuma anda da hukuma ka zalika wancan ne ya kasa da abinda kasa za ta ci da mutanen kasa cikin kwana biyu rabbul alamin shine ubangijin duniya baki daya wa ja alamin cikin ƙasa ai kana gani na gani rawasi ya duwar wasi min fauki ha a saman ƙasa ba ka gani duwa zuwa kan ƙasa in ba din shi ba sai ka gani juya ka gala ka wa baraka Allah Allah ya sa albarka fiha cikin ƙasa wa qaddara Allah Allah ya qaddara fiha cikin ƙasa a kawata abincin da zamu ci kaf ka dubi inda lokacin da ya kaga ana zuwa da rakuna da kazo ka zo a ce ba wake ko kadan ka taba gani Allah ya ce wannan aiki nan shi ne fi arba'ati ayyam cikin kwana hudu dauki biyu da hudu sittata ayyam kwana shida ya tabbata kwana shida da ci da sha da rayuwa da ajali da harkoki da aure da za a yi kam kwana shida yawmain yayi duniya sai ce a waja'ala fiha rawasiya min fawqiha yasa duwatsu akan kasar wa baraka Allah fiha ba angon ku ba wa baraka fiha Allah ya sa albarka a cikin kasar wa qaddara Allah fiha Allah ya qaddara akawataha abincin kasar fi arba'ati ayyam cikin kwana hudu sawa'an duk dai ne da sai da kun tambaya kan da kuka ci gawo ba sai ake Buhari da Muslim ba sawa a daidai ne lissailina duk wani mai tambaya zai yi tambaya kace ga yadda aka yi na'am to yanzu a takaddan ka za a samu wannan summas zumal jawaila zama wa hiya nukhanum baqala la wa lil ard na jiga wa lil ard Allah sai ya nufa ila sama'i zuwa iyan sama wani yadda wani ba ta nan kana kanan ta hayaki ne ba wani ba ta maka lokaci kawai mumta da labari kawai raguna wani yadda wani ba ta nan hayaki ne ba kala da hasi aka ce mata ita sama wani arin aka ce maka zaɗi ita ya dawo an ku taho kuna mana sallah kuna mana zikiri kuna bautata mana aukakan ko kuma ku taho dole kai mai abu ku taho ko dole qalata da saman da kasan sai suka ce ataina da'ina mun zo masu ladabi ataina mun tabu da'ina masu biyayya ba za mu maka taurin kai ba to sai Allah ya hukunta
yayi sab'a samawatin samai guda bakwai fi yawmayn cikin kwana biyu wa auhayi wahyi kuma fi kulli sama'i cikin kowace sama amrata bi umrinta na wajen bautata muhammad wa zayyana sama'a dunya saman duniya kuma sai aka masa ado bi masabiha da fitillu da fitillu a sama kamar kallo kuma ba fitillan kane ba wani san bindigogi ne na kariya duk wanda ya zo satan din sai a dauke dai a kona shi dashi ذلك وانتم تقليلوا العزيز كان ترى رمبوا إيقا كرساني كين العزيز من يوى رساني موتي وإن أحرموا فمولا أنظرتكم ضائقة مثل ضائقة عاد وصمود يا إسلام تونا آيوي سوني رسوسا لكي تيمكا سايس geography ai ta bincike ai ta bincike idan aka bincika aka kai sai a ce kai ba Allah subhanallah an je wani wuri kenan an kure Allah ya rufe ilimin sai ce kai wannan dai ne chore kawai dama kawai no ba wani abu kawai ko littafin nan yanzu na gaba na da zaka zauna kana karanta abubuwan da ke kawa zai ka maka philosopher na da da philosopher na yanzu wanda suka ci gaba kowa na fadin nashi yaya wancan yomaini kwana nawa ne kwana hudu wancan nawa ne to shi wannan yomaini na sama shine wancan yomaini ko ba shi bane ai tarkici don wannan makaranta ana ta koya mana wannan wahalar muna kwance Allah ya san Adam ya ce sunawa yace Yahudawa ne duk mu yi kawo mu Qur'ani ya ce da san shi mutum yana da Qur'ani gaskiya saboda haka ciki ne to duk haka ma in sun dauki abin suna yi ko ta geographic mu ta arabiya ko ta boko ko ta faransanci sai kaga suna fadin wasu maganganu ma wanda ba kan gabe da ita duniyar kaman kumfani ko kai bin kada ka so shi kaga na shi yace fa in a'rabu in sun kauda kai sun ki fa kun kace masu an zartuku na yi muku tsawa na yi muku dili na yi muku gargaɗi na tsoratar da ku na jawo hankalinku sa'iƙatan an yi wata irin zawa da aka yi daga sa'iƙatan adam adawa mun musu tsawa sun tafi ƙasa san mudawa ma su musu tsawa sun tafi ƙasa to kuma mutanen Muhammadu gashi ana muku tsawa Allah ta'budu illa Allah Kalu Qalu law ja'a rabbuna la'anzala mala'ikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun in ja'atkum ar-rusul Allah da dina kuma manzan ka dubi duniyar yau ko ina masu wa'azi ko ina masu wa'azi in wani mai wa'azin ma na ganshi a gado Allah ko da yaransa yake yana kira akan ayyukan Qur'ani yana fada da mai jabbarin sa da yaransa yake irin da akudancin da nan rinka da fada nace cire rawan da ka kawo kai aiki din da ran juma'a kuma yana fada nace Allah sai kaga lokaci ya kare kenan idan kaga masu wa'azi sun yau kuma ba su da shekaru samari ne iri na daga mai shekara 40 35 to ka kiyaye lokaci ya kare to kaman wanda na jan baki ai lokaci ya kare duk da wanda muka san dan shekara 80 70 ko haka bane shi zai ja baki ba wasa ne ja baki ba 70 shi ma mai fasala duniya ta madda miji Allahu sai suka buru suka kauce suna je kenan to tun daga ko yi to za ta fi lahira ya kusa su dan barno lahira su ya kusa ba su ya yi tun daga ga mata fake yin harkar ko mi mata sake suke yi to an kare kenan fa to ba mata zan wa za ka kuma za ta gida da zofofi ne za ka kuma ta ne duk da yara ke yin wa'azi ana ta gaddama to ana cikin gaddama za a yi tsawa fasa ika man fil samawati wa man fil ardi duk za a mutu billahi tun da kaga matasa sun matsa ma wannan hadisi izalan matasa sun kwaci qur'anin matasa sun kwaci dariqan matasa sun kwaci
mulkin duniya ma dungurun matasa ne yanzu ba ka shi ku dora wannan tsohon me yake yi to yara matasa gwamnati sun sun san abin da suke yi sun san me suke yi duk suna so za su dawo gaba tsoho ko ba zai dawo ba yawa to ashe kaga duniyar ma na matasa ne kudin ma yanzu a hannun yara yake in kaga mai kudi wani ne da yaro sai ga yaro ne kawai 40 ne 50 ma bai shige ta duka ba to an kare kenan fa billahi allazi la ilaha illa hu an kare kenan in za ka gyara kai sallah mai kyau kai sallah mai kyau in za ka yi sadaka kai sadaka mai kyau in za ka bar barna ka bar barna kawai amma billahi da shi ya kare ya dauki mulkin ya ba yara sai ka ji ana cewa ne ne gwamna ko wani da ya zo sai ka leka sai ka ga young ne kama na kai nake ji ka tsaye da ni a to ai ta zakka yadda take ma'aikacin gwamnati ma na yi mai sai malami na yi makiyayi na yi malami ma in an bashi yana yi eh to ba ko ake so ka gani ba Allah ya gani Malam Gali ka sadaka yanzu ka gani ba dai gani yake so gani ba ya gani to ya gani yace le datti jo yace idda aluhur rusul lokacin da manzanni suka tarke ba su min bayin aidin gaba gare su kafin su sun zo a gaban su ma sun tabo wa min kafin bayin da su wani manzo da yazo a sabara cewa yake Allah ta'budu kar ku bautata ma kowa yan wajiba illa Allah sai dai Allah kar a bautata ma kowa illa Allah sai dai Allah kalu suka ce a law sha'a rabbuna da Allah namu ya ga dama la anzala mala'ikatan da ya saukar da mala'iku to kana jin yaran mala'ika ne wannan jin yaran mala'ika ne in an saukar da mala'ika yau mai ronal mala'ikata la ku shara yau mai izini mala'ika are mala'ika fa inna mu bima ursiltum bihi abinda aka aika manzannin da shi suka ce kafiru da sun ki Bama alu Bama tabaru Bila arami Ghayri l'aqo Wa malu Mana jadu Minna huwa Alam yara Anna Allah Ladi khalqahu Wa jadu minum Quwa Wa kanu bi ayatina Yaj'alu Kata masallati Yai kuma masu wankewa na kamfani sun zo sun duba sun ce 60 malamin kai naka nawa sai to zan bada abin da Allah ya sa a ba abin da zan kudi za a fara kowa sai ya fada kudin da zai yi ba eh man a haka ake yi ba wani magana kudi nawa zaka bayar an wanke ka wanke ka bayar an ce 60 ba da bara nawa zaka bayar gashi nan a kasa nan a ni na san ko nawa ne na to Allah ya sha ai adam ba wa kirka Allah kai mallam Ibrahim ba kudin islamiya kana ta tarawa ba kaji sai sabo canje yace ba ku zakka billahi lazi gara ku ni ban da islamiya da zakka kuma ke karban ku fa amma adu amma adawa ko sauran Allah ko faran fastakabaru sun yi girman kai dil ardi akan kasa bigai da haƙi kamar da al'umma annabi suka yi girman kai da alqur'ani qalu su adawa ce suka yi man ashaddu minna quwwa Allah yana da karfi kamar mun kai man ashaddu minna quwwatan in ma kaifi ne ake ji za a hadu in Allah ya zo za su buga shi sai Allah ya ce awalan yaro musulda anna Allah hakika Allah allazi khalaqahum da ya halice su huwa ashaddu minhu quwwa ya fi kowa karfi daga cikin su wakalu sun kasance da ayatina da ayoyin qur'ani ya ji haguna suke musu suke gardama wai kaji wai suna da karfi har ma suna gaya wa Allah bayan Allah kuma shi ya hake su kalbi ne kalbi ne fa marzana alai Banjiba.
Riham wani irin iska kuma iskan sarasaran mai kara muryan iskan karan iskan kade ya isa kashe mutum subhanallah shi yasa ya ce sarasaran mai kara kuma fi ayyamin cikin kwanuka na hisatin na asara na lalacewa wanda duk ya samu wannan rana ta same shi to shugunci ta fada kansa dole zai kawo kuma dakana masu azabar tibbi azabar waraka cikin hayatun duniya a duniya mu jibu su wal azabul akhirati azaban karshe akalla ya tuwala kanta wa hum sudi la yusaruna ba a te ma kon su kuma ba a te muke su ba wa azabun subititi mai kyau kamar da al'umman annabi ma an shirye da su subititi mai kyau wasu garke daga cikin su fasahakun amma sai suka zabi makanta ga hanya mai kyau suka ce ga kawaidi ga ishiriniya ga alburda ga wannan kaga ana yi ana cashewa mace tana kuka in ta ji ana maulidi ana masu diwani na yi masu alburda suna yi masu ishiriniya suna yi masu dankarani suna aiki da Allah gari ya ai fasahul amma sai suka zabi makanta adar guda bisa shiriya ba ka zaku sa'ikatul azab tsawa ta azabar walakanci sai ta kam bi ma kam saboda abin da suka kasance ya kasibo na suke noma wa nan je yace sai muka tsamar sai muka tsira sai muka kwaci sai muka dauke waɗanda suka yi imani wa kanu sun kasance yadda kuna suna tsare dokokin Allah wannan kan na kira da su baki da wa ya ma yajru ala Allahi ila an-nar wa hum yuzaun Allah mugu wannan za ta shigo bin Allah ya kai Allah sa kowa ya shiga gidan sadafiya kuma hadari bai masa komai Allah sai kowa gidan sadafiya yanda muka haɗu a nan muna son duniya da lahira kuma Allah kana da duniya da lahira baka amfani da shi duk wanda muka zo da wanda suke sauraron karatun daga nesa da wanda ba da mamma su shigo kasar Najeriya can wanda suke ji Allah ka ba mu duniya da lahira a duniya ko azurta mu da bin ka da dukiya da lafiya a kiyama ka kare mu da wuta ka samu a aljanna jannatin nabi rabbana takabbal minna wa ayyuhas Amen.